To masu kallon mu kamar yadda kuke gani nan inda za a gudanar da wannan sallah ta salatul ga'ib ga shi marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata wanda Allah ya yi wa rasuwa a can ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa bayan jiya da ya fama da ita. A dama kamar yadda addinin musulunci ya koyar akan yi irin wannan sallah ta salatul ga'ib ne ga wanda Allah ya yi wa rasuwa a wani wajen, akan taru a mahaifarsa a irin wannan sallah. To kamar yadda kuke gani a nan ne za a gudanar da wannan sallah ta salatul ga'ib a wannan babban masallaci da ke nan unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Kuma alhamdulillah kamar yadda muke ji cewar daga can ƙasar Saudi Arabia hukumomi a ƙasar sun ba da umarnin kai gawar shi marigayi a can ƙasa mai tsarki, domin kamar yadda aka ce haka ya ba da wasiya, su kuma hukumomin ƙasar suka ce ya kamata a kai shi can domin a gudanar da sallar janaza a can masallacin harami. To kamar yadda kuke gani a nan majalisar malamai ce ta jihar Kano ta shirya gudanar da ita wannan sallah a nan domin ci gaba da yi masa addu'o'i da nuna alhini. Kuma bangarori da dama a arewacin Najeriya da ma bangaren gwamnatin tarayya da wakilai da dama daga bangarori daban-daban su ne suka sami halartar zuwa gudanar da wannan sallah ta salatul ga'ib, kamar yadda kuke gani nan da an jima kaɗan za a gudanar da wannan sallah a wannan masallaci. Salatul ga'ib wanda shi shugaban majalisar malamai ya kira ya fara ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sarki daga cikin sarakunan Habasha wanda ake kira da Jashi ya karɓi addinin musulunci, sai ya zama kuma a lokacin musulmi sun yi kaura sun dawo Madina, babu wanda zai masa sallah a gurin. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya fito da sahabbai ya yi musu sallah salatul ga'ib aka wannan sarki da ya rasu a Habasha sallah. Wannan bawan Allah kowa zai maka bayani a kansa, zai faɗi abubuwa da ya na kirki. Ya gina mutane shekara 94, ba ƙaramin doguwar tafiya akai ba. Da haka muna roƙa masa gafara Allah, muna roƙa masa afuwar Allah, muna roƙa masa yafiyar Allah, muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah kuma ya sa cikin iyalansa a samu waɗanda za su tashi da jajircewa da aiki da haƙuri da juriya da kasuwanci irin nasa. To alhamdulillah masu kallon mu kamar yadda kuke gani an gama kammala wannan sallah ta salatul ga'ib da aka gudanar a wannan masallaci na Ali bin Abi Talib da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Kuma kamar yadda kuka gani an cika dandazon al'umma ne daga ko ina a faɗin Najeriya, wasu ma daga wasu makwabtan ƙasashe sun sami halartar wannan sallah ta salatul ga'ib wadda a gudanar ƙarƙashin shehun malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Kano Sheikh Malam Ibrahim Khalil da dai sauran malamai da suka sami halartar wannan jana'iza. Yan uwa da abokan arziki da yan uwa da jikoki na wannan marigayi, babu abin da kake gani a fuskokinsu illa damuwa da alhini da rashin wannan babban tajiri da aka yi a yankin nahiyar Afirka. Abubakar Isa Dandago sunana, nake muku sallama daga nan masallacin Ali bin Abi Talib da ke tsakiyar jihar Kano.